fa tabbas rikici ya sake barkewa a cikin wannan shirin fim mai dogon zango bayan asirin kilishi ya tonu yayin da wannan bawan Allah sarki ya yanke jiki ya faɗi a cikin wannan shirin fim mai dogon zango. Shin wannan baiwa Allah kilishi mai ta aikata a cikin wannan shirin fim mai dogon zango da har zai sa wannan bawan Allah sarki ya yanke jiki ya faɗi? Ku bi mu har ƙarshen wannan bidiyo ku je da abin da zai kaya a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na wato ainihin labari na. Idan ba za ku manta ba, wannan baiwa Allah Sumayya fa a satin da ya gabata an wato ainihin tabbatar mana cewa wannan baiwa Allah ta tsere ta gudu gidansu, yayin da hakan ya jawo cece-kuce a cikin wannan gida, yayin daga cikin wanda aka haska mana ranar Laraba kaɗan daga ciki ya tabbatar mana cewa wato wannan baiwa Allah fa ta gudu gida ne, har ma ta kai wannan bawan Allah Kristo ziyara, wato Sumayya kenan, matar Raba Gardama. To amma mai sauraro, ya kuke ganin abin ka iya kasancewa a cikin wannan shirin fim mai dogon zango bayan tabbatar da cewa wannan bawan Allah ya sake ta? Shin a tunaninku kuna tunanin cewa Raba Gardama zai saki matarsa ne ko kuma dai a'a ba zai sake ta ba? Tabbas a tunanina ban kawo haka saboda irin abin da suke faruwa a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na wato ainihin labari na. To amma kuma wannan baiwa Allah Sumayya tabbas ta gaji da irin zama da take a cikin wannan gida da irin wato ainihin zagi da bakar magana da koyo da wato ainihin tsaki ya ishe ta a cikin wannan gida, dalilin da yasa ta yi wato ainihin kaura ta koma gidansu kenan. To amma mai sauraro, da kuke ganin abin ka iya kasancewa, shin kuna tunanin cewa Sumayya ta tafi kenan ko kuma za ta dawo sai an yi sulhu? Ku sa mana a comment section. Amma fa irin abubuwan da suke faruwa ban tunanin cewa wannan bai Allah Sumayya za ta dawo cikin wannan gida na wato ainihin Raba Gardama, wanda idan ba za ku manta ba kafin hakan ta faru Sumayya gaskiya ta wato ainihin shawarci wannan bawan Allah da ya kama masu wani gida ko kuma in ce sai masu wani gida. Da mun san cewa wannan bawan Allah attajirai ne, dangin wato ainihin masu kuɗi ne, masu sarauta, tabbas suna da gidaje na musamman domin zai hana su koma can ai da ta shawarce shi. Da wannan bawan Allah ya je wa sarki wannan magana, tabbas maganar nan ta tashi hankalin sarki, saboda sarki bai taɓa tunanin cewa Abba Galadima zai wato ainihin faɗi wannan magana a cikin wannan gidan ba. A wannan lokacin ya faɗa wa wato ainihin Sumayya matarsa cewa tabbas shi fa ya fasa wannan magana ta wato ainihin tashi a koma wani gida saboda mai martaba bai yarda da hakan ba. To amma mai sauraro, me kuke tunanin cewa ka iya kasancewa a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na wato ainihin labari na? Ku sa mana ra'ayinku a ƙasan kowane bidiyo a cikin wannan channel namu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da mu da ku cikin wannan rana ta mai albarka, labari da malaman su a kamar da kullun yadda muka saba kawo muku shari'a akan fina-finai da dama daga masana'antar ta Kannywood. Yau ma wani channel namu naku mai albarka mai suna Niger Side zai shirya akan ƙayataccen shirin fim nan mai dogon zango, ko kuma in ce ke shirya akan ƙayataccen shirin fim nan mai dogon zango na wato ainihin labari na. Yayin da wasu abubuwa suke faruwa a cikin wannan shirin fim mai dogon zango wanda tabbas hakan ba daɗi, yayin da mai sauraro ya kuke ganin abin ka iya kasancewa a cikin wannan shirin fim mai dogon zango idan aka ce wannan bayo Allah kilishi ta ɗau wani mummunan hukunci akan wannan bayo Allah har ta kai ga wannan bayo Allah ta kusa da saransa. Kuna ganin cewa wato ainihin mai martaba kamar da muka faɗa a farko ya yanke jiki ya faɗi? Shin kuna ganin cewa hakan ba zai iya kasancewa ba idan wannan bayo Allah kilishi ta aikata hakan? Tabbas idan kilishi ta aikata hakan ya zama wato ainihin koma baya a idan duniya, wato wannan gida na sarauta kenan, saboda a matsayinsu na wanda ya kamata su dinga kula da haƙƙin talakawa da dai sauransu, a ce kuma suna aikatawa wato ainihin ɗaya daga cikin bayansu ko kuma ce ɗaya daga cikin wanda suke jagoranta a cikin wannan gari, abin da bai dace ba. Tabbas ina tunanin cewa hakan wato ainihin ba abu ne wanda ya kamata wato ainihin sarki na gari ya dinga aikatawa wato ainihin bayinsa ba. Domin sauraro, ya kuke ganin abin ka iya kasancewa a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na wato ainihin labari na, idan mabambantan abubuwan ke ta ƙara kasancewa a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na wato ainihin labari na? Shin kuna tunanin cewa hakan ka iya wato ainihin zama wata fitina a cikin wannan gida, wato guduwan Sumayya ta koma gidansu? Kuna tunanin cewa zai jawo wani cece-kuce ne a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na wato ainihin labari na, ko kuma kuna tunanin cewa wannan abin da ta shi ne safe? Ku sa mana a comment section.
a duka dai dan za mu kawo ƙarshen shirin namu ne masu sauraro. Kada ku manta kamar da muka ce a farko da danna mana alamar subscribe, kana ku danna mana alamar ta ƙararrawa domin hakan shine ba ku damar samun zafafan labaran mu ingantattu kuma da zarar mu dora. Ku ajiye mana ra'ayinku a kasan kowane bidiyo da muka dora a cikin wancan namu mai albarka domin hakan shine tabbatar mana cewa bidiyon mu suna zuwa inda ya kamata. Mun gode.